Assalamu alaikum, sunana Hassan Tura ƙauye State Material. Ga Malam Yakubu na garin Yola, Adamawa Yola, gashi ya zo min ziyara nan wurin garin Zigau ga ina tare da shi. Da Allah masoya, ina roƙon alfarma ga masoya ai mabiya. Akwai profile ɗinsa mai suna wanda ya rubuta ai Yakubu wane ne ma? Yakubu Don Yasbi. Yawwa, kuma da YouTube channel ɗinsa wanda iya ɗan shirye-shirye da waƙa da kiɗa iya ɗaɗɗorawa a YouTube channel ɗinsa. Da Allah masoya na so ku bibiyi wannan channel ɗinsa mai suna Yakubu Don Yasbi. Yawwa, da Allah a bibiye shi, muna roƙon afuwa ai a masoya saboda rayuwa wani sai da wani. Wani sai da wani ba don mai koyo ba ai da gwani ya ƙare, ji Malam Bahaushe. Ina masa fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka, Allah kuma ya tsare, Allah kuma ya sa su ma na bayanmu su taso, domin shi TikTok da YouTube channel da TikTok abu ne mai amfani. Mutane da yawa sun ci amfanin TikTok.